domin samun nutsuwa. Kwatsam sai suka ji motsin buɗe babbar ƙofar gidan, wacce tsawonta da faɗinta kamu 60 ne. Ƙarar buɗe wannan ƙofa ita ta cika wannan daji gabaki ɗaya da amsa kuwa. Kai ka ce wani murgujejen dutse ne murgino da gudu. Ita dai wannan ƙofa ana buɗe ta ne da wata irin na'ura mai ɗauke da kaca da kuma haƙoran mawainin ƙarfe mai juyawa. Dakaru 20 ne ke iya juya wannan mawaini, sannan ƙofar ta buɗe a cikin kimanin dakika 360. Ƙofar na gama buɗewa, sai fursunoni suka ga dakaru kimanin guda 40 sun tuso ƙeyar wani mai laifi, wanda aka ɗaure hannayensa da ƙafafunsa da manyan sasari, kai ka ce giwa aka janyo. Shi dai wannan mai laifi ya kasance matashin saurayi, wanda shekarunsa ba za su haura 25 zuwa 26 ba. Ya kasance kyakkyawa ne mai ƙirar sadaukai. Fuskarsa cike take da murmushi, sai kalle-kalle yake yana duban tsawon katangar gidan da kuma tsarin ƙofofi da tagogi. Bayan an shigo da wannan saurayi tsakiyar kurkukun, a lokacin da aka rufe kofar shigowa sai aka tsayar da shi. Nan fa aka fara kallon kallo tsakaninsa da fursunonin wannan gida. Su da waɗannan fursunoni mamaki suke yi kuma suna tambayar junansu cewa